filin idi na yi sallan idi. Allah ubangiji ya maimaita mana. Allah ya sa mu a cikin masu rai. Allah ubangiji ya karbi ibadunmu. Mama Sham, Mama Sham. Kwanta da kai. Mama me kike cewa? Da wannan kula mata ba ki ji ki gyara son gaba Mama kingi, barka da sallah. Mama Sham. Haka halinki?